Mr. Nobel TV tasha domin al'umma. So ya sanya ni rubutu da ganin fuskarki, na baki da kwazo amshi ke ma ki gani ki karanta. So ya sanya ni rubutu da ganin fuskarka, na baki da kwazo amshi kai ma ka gani ka karanta. Na baki zubar so amshi ba da ruwa mai sanyi, kura da gudugun tsoro giwa ta yau nauyi, ke ce fitila mai haske in ba ke ya zanyi, kowa da kalarsa a soyayya ne ke da rike zaɓina. Washin so ka haraba mun ta soke na a zuci, ta bani zuma zaki shi ya kura maɗaci, Allah fuskar ka a kullum shi ke kau da takaici, ko cikin taro idan ka fito kowa sai ya sara ma. So ya sanya ni rubutu da ganin fuskarki, Na baka da kwazo amshi kai ma ka gani ka karanta. yanda za a gabata raina to a fusata minke, filin daga za na tsaya mai ja ya fito nan take, na shirya zan fita farautar mai neman ya tabaki, alkawari na ɗaukawa makaranta za na cika mai suna. So ya sanya ni rubutu da ganin fuskarka, na baka da kwazo amshi kai ma ka gani ka karanta. So ya sanya ni rubutu da ganin fuskarki, na baki da kwazo amshi ke ma ki gani ki karanta. Kai ka zamo hasken annuri, ka zama da maza cikin so ta ɗauko labari, daɗin zancen ka ya sa ni tare kowa kan tsari, fatan da nake na zama amarya kai ne ango nawa. So ya sanya ni rubutu da ganin fuskarki, Na baka da kwazo amshi kai ma ka gani ka karanta. waka da kiɗa zan yi ke zan waƙewa, hannu biyu kama suna wa karki ya dawa, mai nema zai samu garabin ya yi dukawa, ina aure ki za ki sha mamaki cikin gidana. So ya sanya ni rubutu da ganin fuskarka, na baka da kwazo amshi kai ma ka gani ka karanta. So ya sanya ni rubutu da ganin fuskarki, na baki da kwazo amshi ke ma ki gani ki karanta.